Tafiyar kilomita 17 ce wacce a baya ake yin ta cikin awanni 4 zuwa awanni 5 sakamakon rashin hanyar mota. Garin Tulayiri da ke ƙaramar hukumar Kaltungo wani keɓaɓɓen gari ne da ke kan wani dutsen da ke da tsawon gaske kuma yake kewaye da wasu tsaunuka da kwazazzabai masu ban al'ajabi. Mutanen wannan gari sun fidda rai da morar Roman dimokuraɗiyya, amma a zuwan gwamnatin Muhammadu Inuwa Yahaya garin Yeri ya yi nasha-nasha da Roman dimokuraɗiyya. Shekaru aro-aro tun zamanin kakanninmu, wannan hanya suka mafalki an nemi aduna, an nemi dugogi domin a bude wannan hanya. Ana ta fama dai, Allah bai ji roƙon bayan mutanen Yeri ba. Al'ummar garin sun bayyana irin wahalhalu da kuma irin alƙawuran da 'yan siyasa suka sha ɗauka a kan garin, amma babu cikawa. Inda suka ce tun lokacin mulkin soja suke neman wannan aiki na titi, amma abin ya ci tura. Sai dai da zuwan gwamna Inuwa, kamar yadda ya yi alkawari a lokacin yaƙin neman zaɓe, ya cika musu alkawari. Gwamnoni da dama har mulkin soja da suka shigo nan Yeri suka ce mu fita a nan Yeri domin ba ta sami hanya ba mu koma Bambam. An yi gwamnoni da dama, ba mu sami gwamnan da har ya shigo cikin Yeri a campaign ba, sai shi Alhaji Inuwa Yahaya da ya zo cikin Yeri a campaign ɗinsa ya kalli yanayin hanya, ya kalli yanayin cikin Yeri, ya ce idan har ya sami wannan gujera, ko da zabe ko ba zabe, shi dai sai ya wani abu a kasar Yeri. Muka dibi kuri'u kalila muka bashi, tunanin ba zai sami nasara ba. Haka nan Alhaji Inuwa Yahaya tuna manzo ne daga wurin Allah, sai rane ga mutumin Yeri da ya sami nasara, bai dubi rashin samun kuri'a a cikin Yeri ba. Cikin inuwansa da aikan da Allah ya yi masa, ya fara da mana hanya wanda ya zama kamar mafalki daga Bambam har zuwa cikin Yeri. Shi Inuwa Yahaya, Allah ya bashi hikima da basira da kwazo, ya zo ya cire mana kise a wuta. Da farko mukan ɗauki matanmu a dutse mu kai su Kaltungo domin a musu jinya ko haifuwa, ko mutum ba lafiya sai a kai shi ta dutse, sai a ɗauke shi da ka. Amma gashi yau ana shigo da motoci ana walwala. Baya ga shimfiɗa hanya mai tsawon kilomita 17 zuwa tsololuwar tsaunin garin Yeri, a ɓangaren kiwon lafiya kuwa ga abin da mutanen garin suke cewa. A ya mana gini da mu taba ganinsa ba, irin gini ta zamani ya mana a nan gari, kuma ga magunguna sai yana turo mana, yana taimaka mana da shi a wannan asibiti ta Yeri. Kafin a yi asibiti da wannan hanyar, Allah yanda muke ciki ba na jin daɗi ba ne. Yaudara ake ta mana, ba mu jin daɗi. Ba magani, ba asibiti, rashin lafiya, sai an ɗauki mutum a ka a fita da shi domin a je a nemi taimakon mutum. Hanya kuma lokacin bamu da hanya, za ka taka daga nan zuwa Bambam ka sami mafita ka biya bukata abin da kake so. Duk da hakan da ba bashi kuɗin ba, shi mai girman gwamna ya damu da cewa mutumin Yeri da cike tako da kafarsa ya zo zuwa nan, ya san yanayin da mutane suke ciki. Muna mishi godiya. Ina gani kaman a wannan health clinic din har kayan operation yana ciki. Ba mara lafiyar da zai shigo nan ya ce ba a mishi aiki ba. Ba mara lafiyar da zai zo nan ya ce ba ma'aikaci. Muna mishi godiya. Kamar yadda gwamna Inuwa ya yi alkawari a lokacin yakin neman zaɓe, kun ji kun kuma gani, gwamna ya cika nashi alkawarin.